channel mai suna Dan Baba One TV. Kar ku manta, Dan Baba One TV tasha ce mai tasowa, ta shahara a wajen kawo muku abubuwa masu ƙayatarwa da ilimantarwa tare da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Kar ku manta, Dan Baba One TV za ku ga abubuwa kala daban-daban. Sunana Yariman Zamani aka Amfara. Muna muku tallan sabon channel mai suna Dan Baba One. Dan Baba One, karki manta karka manta. Da Allah in ka shiga sabon account ne, ka dan mana sub, ka dan danna kararrawar nan, ka yi mana all, saboda muna dora abu za ka gani. Muna dora abu za ka gani. YouTube din sabon account ne da zai dinga kawo muku abubuwa da ba irin wanda ku saba gani ba. Karka manta, karki manta, a dan taimaka a yi mana sub, ramin sai a dan danna mana kararrawar nan a sa mana all. Bisala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar ƙasa baki ɗaya, kamar yadda kuka sani, ni ne Usman Haske. Yawwa, wannan mawaƙin ba na ɗarin Sani Ahmad Ɗanbai ba. Muna tallata muku wannan YouTube channel mai suna Dan Baba One TV. Ku bibiye sa, ku yi subscribing, ku yi liking, comment, sharing domin samun ƙayatattun labarai na studio. Duk abin da ya shafi studio, in kuna bibiyar wannan da yadda ake yin waƙa da wani labarai na studio, za ku same shi a wannan channel na Dan Baba One TV. Madalla, muna